بسم الله الرحمن الرحيم da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. إذا زلزلت الأرض زلزالها Idan tashin kiyama ta zo, idan aka girgiza ƙasa matuƙar girgizawarta. وأخرجت الأرض أثقالها Kuma ƙasa ta fitar ta watso da matattun da ke cikin kaburburanta daga na farko har na ƙarshe da dukkan kayan nauyin da ke cikinta ta watso su samanta. وقال الإنسان ما لها Mutum kuma ya ce, mene ya same ta? Ranar da za a canza ƙasa a musanya ta da wata ƙasar ta daban da wacce ba ita ba, kuma a canza sammai a musanya su da waɗansu samman na daban da waɗanda ba su ba, kuma su bayyana a gaban Allah makaɗaici mai tankwasarwa mai rinjaye. يومئذ تحدث أخبارها A wannan rana ta ƙiyama, ƙasa za ta faɗi ta ba da labarin abin da aka aikata a kanta na sharri ko na alheri, kuma mutane su ba da labarin ayyukan da suka aikata a kanta na alheri ko na sharri. بأن ربك أوحى لها Domin lalle Ubangijinka ne ya yi mata umarnin yin haka, kuma ƙasa ta bayar da shaida a kan kowace al'umma da kowane bawa a kan dukkan abin da suka aikata a kanta. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم A wannan rana ta ƙiyama, mutane za su fito ƙungiya-ƙungiya, daban-daban, a warwatse nau'i-nau'i, a rarrabe, domin a nuna musu ayyukansu, a nuna musu sakamakonsu, gidan aljanna ko gidan wuta, tsakanin ma'abocin hagu matalaucin lahira, a kama shi a jashi zuwa wuta, kuma ma'abocin dama ɗan aljanna a raka shi zuwa aljanna. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره To, duk wanda ya yi aikin alheri a duniya daidai da gwargwadon zarra, za a auna shi a cikin ayyukan alheri, zai ga sakamakon shi. ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره Kuma duk wanda ya yi aikin sharri a duniya daidai da gwargwadon zarra, za a auna shi a cikin ayyukan sharri, zai ga sakamakon shi.